ya kenan me ya kamata kenan mu yi koma ga Allah. Wallahi ba mai ceton mu, ba mai tserar da mu, ba mai sa mana mafita sai Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk wanda bai yarda da wannan ba kafiri ne, ko yana sallah kafiri ne. Sai ya yarda ba wanda ake bauta ma, ba wanda ake neman taimakonsa shi kadai sai Allah. Duk wanda ka kawo kai kafiri ne, ko annabi ka kawo ka kafurta, ko tijjani, ko inyasi, ko imbabi, ko halluti, ko waye kai kafiri ne. Sai ka yarda da sama da ƙasa ba a bauta ma kowa, ba a neman taimako kowa, ko mala'iku, ko aljanu, ko annabawa, ko mutane sai Allah shi kadai. Shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ka yarda Allah shi kadai ne abun bauta, ka kafurce ma kowa sai ka ce la, me ma'anar la? Ka kafurce ma kowa. لا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. Allah jika malam gida da gashi nan bai mutu ba, shekaransa shida yana matsayin Allah a Tijjaniya, har ya ga Allah kan zogale. Gashi nake ba ku labar, gashi nan Allah ya tsamar da shi, yayi noma ya gaji, ya daga kai ce kai anya Allah yana noma. Ya ce Allah na tuba na bar Tijjaniya, addinin kafirci.